Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me kuke so? Mai gida kororon roba za ka. Me? Kororon roba. Baka da hankali ne? In ɗau kororon roba in baka ba na sayarwa da ƙananan yara ka fita ka bani guri. Ni ne yaron? Malam kalli ID card ɗina ni ba yaro bane. A shekaru 18 saura wata ɗaya na cika. Dan haka baka isa kana ka ce ba za ka siyar mun. To baka cika wata ɗayan nan ba wannan wata ɗayan ka bari in ka cika sai ka zo in sayar maka amma a yanzu kan bari in sayar maka. Kai malam na san right na. Idan baka siyar min da abun nan ba zan kai ka kara gurin hukumar kare hakkin dan adam. Kuma na kai ka kara gurin hukumar NDLEA saboda duk matasan anguwan nan kai kake siyar musu da kwaya. Wani makwacin nan na kuma a rikici muke da shi yanzu in ya ji ka sai ka sani. Ba ni ba. Me kake wani daga murya? Kai shiru mana haba. Malam me kake so? Ka bani abin da ya kawo ni. Ni ma na je na samu na shakata. Na baka shi kyauta ma ka tafi da shi. Kyauta ka bani kenan. Kyauta na ba. A to tunda banza ta faɗi karoman guda ɗaya. Haba ma wannan guda ɗayan da na baka bai shi ka ba. Ai sai na baka shi. NDLEA. Sai Allah na To kara mun. Ka to da totolin da bakalin da pisco da estramen kalansin. Baby a haɗa mun da roci don ka san bai shawo ba zan iya komai ba. Iya shi ne. Kai ba wani rocin zan bayar ka fita kawai ka bani guri. NDLEA. Ba ta roci. Dan Allah baby kai sauri mana. Dan ciya guri mana. Haba su yi. Ni wallahi duk ka rubuta ni ma wallahi. To ban. Bari na saka mata. To sai anjuwa. Next time when na zo kamun biski. Kuje. Har zai zo jawo masifa a shago. Idan ma na kan san dabi. Ugun munafiki ne.